Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ita kuma wannan outer ita ma haɗa ta ne slang word ce, out plus off shine yake bada outer. It is simple, ku rike wannan ita ma sosai. Outer shine out plus off. Idan ka gane ma'anar shine zaka rike yanda zaka iya turanci da ita, idan kuma an yi turanci da ita ka gane. Example, get out of here means get out of here. Shine get out of here means ka bar nan gurin. Out of shine kamar in ce I am out of my room, ina wajen ɗaki na, bana ciki kenan, ina wajen ɗaki na. I am out of my home means ina waje bayan gidana. To shine out of, shine kuma a slang word ake ta outer. Shine get out of here means get out of here. Get me right. Idan ka fahimta, please like and subscribe my channels for more videos. Thank you.